sarki duniya, Allah samu gama lafiya. Mun je birnin Borno mun ga takaicin duniya, wasu yaran ba lafiya wasu ko sun bar duniya. Ina za mu je ne jama'a a wannan duniya? Ina yi kukan zuciya na yau da idaniya. Sukan yi wa mutane shigar bazata kuma cikin dare mafi yawan abubuwan ke faruwa. Wani sa'ilin kuma sukan zo da asuba. Kafin zuwan jami'an tsaro abin da zai faru ya faru, wani lokacin kuma sukan jira jami'an tsaron su zo a fafata. Su 'yan Boko Haramun ɗin ba su samu ma'aikata ba lokacin da suka farmar da sai sun fara abun sai ma'aikata su zo su yi ta ba ta kashi da su. In an fara abun sai sun fara abun sai da yake shigan dare suke yi wa mutane. Da daddare suke shiga kan mutane ai. Bayan mota ta kawo su Kano, Allah ya haɗa su da wani mutumin kirki a inda ya karrama su ya kuma taimaka musu daidai gwargwadon iko. Dama kowa ya san Kanawa wajen karrama bako. Wannan motar da ta ebe mu ita ta kai mu Kano. Aka kai mu wata anguwa wai Sharaɗa. A nan bayan Allah suka taimaka min har asibitin Zaria aka kai ni, shi yasa ba na mantawa da Kanawa. Wannan abu na ji daɗinsa har yau mata ƙunu ba zan manta ba. Ina kuma musu addu'a ta alkhairi. Wani ba Kano ya ba mu gida, ya ce mu zauna, ya tausaya wa kafan nan nayin da take hawa take tururi. Ya ce to a kai ni asibitin Zaria, me yiwa za su gane abun. A nan ne suka ce min ruwan da na shiga a cikin ruwan na taka abun. San me na taka ba. Hausawa kan ce sabo turken wawa. Kusan da yawa za ka ga 'yan gudun hijira sun gudo a yayin da musifa ta samu. Amma wasu da zarar sun ji an ce abu ya lafa sai kaga sun koma garuruwansu, komai kuwa irin jin daɗin da suke samu a inda suka samu mafaka. Wasunsu idan ka tambaye su dalili sukan ce sabo. Ai ba zan iya zama ba duk inda na je ina zaune ne. Bom da aka yi a masallacin Juma'a na Kano, ina garin Kano lokacin aka yi wannan. Da ya ƙona mutane babu dama ba iyaka. Ina cikin Kano aka yi wannan abu. Allah sarki mai iko mai yin yadda ya so da bayansa, rayuwa kenan. Ita dai ta kasance cikin wannan rayuwa ba iyaye haka kuma ba miji, domin bata gan shi ba, bata ma san inda labarinsa yake ba. Ai babu labari kwata-kwata. Tunda wanda ya san shi ma ba labarinsa ba za ka je ka tambaya. Duk wanda ka je ɗin ka samu sabon gani ne. A 'ya'yan makwabtanmu ne, tsakaninmu da su ɗan gidaje ne, to babu uwa babu uba. Ita wannan budurwar ma tana Kano wanda suka mata faɗin. Agun wata 'yar uwata take a Kano. Ni na tafi da ita. Na ga dai sunan anguwan kenan Gwammaja. Ina da namban wayansu amma wayan yana hannun ƙanwata. Ta tafi makaranta da shi. To shi ke. A yayin da ta tsinci kanta a 'yar gudun hijira, ta fuskanci ƙalubale na rayuwa iri-iri. To lokacin da na zo ni garin nan har aikin gidajen mata na nema. Kowa na shiga suka ga ciwon kafa ne dai a taimaka min a ce a'a. Haka na yi ta fama da yake ko ina akwai masoya annabi ba su ƙare ba. A tallafa maka. In ka ambata domin annabin sai a taimaka maka. Haka dai muna nan. To rufin asiri na Allah da ikonsa ga munan dai muna zaunan. Mu taɓa wancan mu taɓa wannan wanda suka ji kanmu su haɗa da mu a jujjuye wani abun a ɗan samu wani abu. Amma an ce gwamnati ta yi iya ƙoƙarinta a garin nan, hana rantsuwa masara aka taɓa bani da wake. Ina jin yanzu ya kai wata da watanni. Ya daɗe sosai. Ganin irin wannan hali da yanayi da suka tsinci kansu na 'yan gudun hijira, amma kuma waɗanda su ba a kam suke ba. Ma'ana ba sa daga cikin irin wanda gwamnati ta killace su a waje ɗaya na musamman. Kuma dai suna ciki a da, to a yanzu kan ba sa tare domin sun warwatsu, wasu gidan 'yan uwa wasu kuma sun kama haya. Wannan ya sa dole suka tattara kansu waje ɗaya suka yi ƙungiya don nema wa kansu mafita. Babu, sai wannan bawan Allah mai anguwan da in aka tashi abu a gidansa zai kira mu. In aka yi mitin ko aka tattauna kowa aka faɗi kukansa, musamman akwai wakilai da aka wakilta suna zuwa suna duba lafiyan yaran. Wata ran su je inda muke, wata ran su kira mu gidan mai anguwa. To in suka tashi daga bayan nan za su ba mu 1,000 su ce mu yi kuɗin mota mu koma. Mu yi godiya mu karɓa a ce a sai abinci wanda zai ɗan kwana 2. In ya ƙare a nema, in suka sake kiran mu wani zubin su ba mu magi, wani zubin sabulu na wanki. To iya abin da na sani kenan akan tallafi na maganan yaran nan. Mafi akasarin ɗaukacin 'yan gudun hijira na danganta al'amuransu ne ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Wannan ita ce hanya kaɗai da suke samun kwanciyar hankali a yayin da suka tuna irin masifar da ta same su a baya. Sai dai idan da za su samu wani tallafi na musamman to suna da bukata. Duk abin da za a maka ba zai kai abin da ka rasa ba. Duk abin da Allah Ubangiji ya tsaga ya shigo hannunka ai tallafi ne. Duk abin da aka baka kana mai maraban da shi ai taimako ne. Wasunsu kuwa ko da gwamnati za ta gyara masu garuruwansu da gidajensu zai yi wuya su sake komawa. Sai dai a garin nan, don ko na koma hankalina ba zai kwanta ba. Duk da dai an mata tayin zama a Kano, amma ganin abin da ya faru a Kanon ma ya ƙara firgita ta sosai, wanda ta dalilin wannan ta kwammace ta yi rayuwarta a inda ta tsinci kanta a yanzu. Hankalina ya fi kwanciya, ina walwala da mutane, ba na tuna abin da nake ji nake gani a zuciyata, kuma ba na ƙauna in ga inda nake da yadda ya zama. Ba zan iya zama a gurin ba. Ni kan sai dai a garin nan, ba zan iya ba. Kanan ma na ga abin da na gani, ba zan iya ba. Sun yi farin ciki sosai matuƙa, musamman da ganin an samu canjin gwamnati, wanda ya sa suke tunanin ƙarshen wannan wahala ta zo. Kamar yadda Allah yake faɗa, dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Wato kamar shi shugaban ƙasa, Janar Muhammadu Buhari, ya taka rawan da babu kamansa. Ba mu san gobe ba, Allah ne ya santa, amma daga baya. Kuma ya yi iya ƙoƙarinsa. Ana cewa namijin zaki ne. Saboda a yanzu na farko Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi zumunci. Wasu kaɗan daga cikinsa suka nemi yanke zumuncin nan su hana. A gwamnatin da ta shuɗe aka nemi bin bayan hakan a haƙura, amma a yanzu shekara 2 da muke ciki a yanzu, daga shekara 2 zuwa yau muna zumunci. Mazaje da suka saura suke da rayukansu a jikinsu suna sallah a masallaci a nutse. Kowanne ne yana gidansa yana hira hankalinsa a kwance. To kaga wannan Allah ne mana dalili muka samu shugaba adali, muka samu shugaba mai hazaƙa, mai ƙoƙari, ya yi tattaki ya take waɗannan azzaluman ya kuma mana maganinsu. Saboda kusan ni ina yarinya ya yi mulkinsa na farko, ba kuma ina yarinya ba, ina da kusan shekara 7. Na tsinci wani abu a ciki don gaskiya ba na mantuwa. To ban sake jin daɗin abun ba sai yanzu da girmana. So don hakan nan mu Muhammadu Buhari ya yi namijin ƙoƙari akan wannan abu. Kuma ba abun da za mu ce masa sai dai Ubangiji Allah yanda ya yi Allah ya ninka masa. Kuma kuma da kuka yi tattaki kuka taho don ku ji kukanmu da niyan ku taimake mu, to Ubangiji ya rubaya muku abin da kuka mana. Don Buhari kan ya yi iya ƙoƙarinsa. Ya yi iya ƙoƙarinsa, duk da jinsa nake yi ban taɓa ganinsa ba. A yanzu sai dai a TV. Ba abin da za mu ce masa don gaskiya ya mana tallafi, iya tallafi. Sannan gwamnati za ta kawo tallafi a taimaka mana mu masu hijira. Yanzu kamar yaran nan da nake riƙe da su, tun safe ba abin da suka ci banda cincin da Ubangiji ya sa kuka ba mu 500 ɗazu muka fita da ita na siya musu na 20. Suna tare da yunwa. To yanzu dai gashi yau an yi taro a garin Gombe, an kawo tallafin abinci, duk wanda ya je gurin ya gani. Amma fa sai mai tsananin rabo ne zai samu. Kuma kaga an kawo abincin da zumman an ce na 'yan hijira ne. In gwamnati ne ta bayan na Gombe, in shugaban ƙasa ne ya bayar, a gaskiya muna da ƙarancin wannan abu. Za a yi jama'u a ce an kawo abinci na tallafin 'yan hijira, amma gaskiya ba ma samu. Muna kukan wannan abun, duk wanda yake da niyan tallafa mana kamar yadda ku nan ku zo kuka kira mu nan, kuka ɗauki abu kuka bamu, ba za mu manta ba. Kuma an taimaka mana, mun karɓa, mun yi amfani da shi. Yanzu haka ini na a nan, in ba Allah ba ne min dalili na koma, sai na nemi yadda zan yi da yaran. To yanzu irin lokacin da na je Maidugurin daga bayan nan, ai na samu taimako da aka kawo daga Janar Buhari da masu taimakawa su kwantar da tarzoman kamar sojoji, wa'inda muka san sojoji ne na hakika, ba na baya da aka tura mana aka ce sojoji ne suka haɗu da azzaluman suka dinga kashe mana mazaje da 'ya'yanmu ba. Amma wa'annan sojoji ne, tatattun sojoji masu imani, wanda kuma mai imani ya turo su shugaban ƙasa. Sun mana aikin nan kuma mun ji daɗinsa. Tun da yanzu akalla ba a ƙasar ba zan yi waya Maiduguri, 'ya'yan da muka zauna da su 'yan uwa wanda suke can suna ba mu labari. Ana hira a kai karfe 10, ana magana a cikin gida da babban murya, ana wasa, ana dariya. Especially ana sallah a masallaci, ana jin daɗi, kuma ana masa addu'a. Ubangiji Allah in ana shekara 10 ma yayi. Gaskiya yawa, to shine kukana da jin daɗi na.
Baya ga matsi na rayuwa gami da hauhawar farashi kamar na kayan masarufi da ke ta karuwa a Najeriya dangane da halin da tattalin arzikin kasar ya shiga ya sa wasu da yawa ke yin suka ga gwamnatin tarayya wanda kuma daukacin talakawan kasar ke da kyakkyawan zato akan gwamnatin. Ko me irin wannan 'yan gudun hijira ke tunani akan wannan lamari? Abin da zan iya cewa Allah subhanahu wata'ala ne ya faɗa a cikin Qur'ani, ya ce duk lokacin da aka samu fitina dangin yaƙi, tunda ba kanmu aka fara yaƙi ba tun lokacin annabawa, in aka yi wannan fitinar ana jaraba bayin Allah da yunwa kaman fari, so mutane in suka zauna suka nutsu ba laifin Buhari ba ne. Abin da Buhari ya zo ya samu a kan gadon mulkin nan, idan ba namijin zakara ba wanda zai iya iyawa ya ɗauka in ba jarumi ba, saboda ya zo shi ma ya samu abin da ya samu kuma har gobe akan gyaran yake. Saboda ba Maiduguri ba Gwaza ba wai gun da Boko Haram suka ci yaƙi ba, Najeriya gaba ɗaya tana kan gyara ne kuma yana iya ƙoƙarinsa. So don haka laifin yunwa ko wani laifin matsaloli da aka shiga ba laifin Buhari ba ne. Mu tattara mu koma ga Allah, Allah shine mai mana maganin abu. Shi ma Buharin ya zo ya samu ne abun a kwaɓe. To gyaransa kuma dole sai a hankali don ma yana da iya ƙoƙarinsa. Don gaskiya ba kowa zai iya abin da ya yi ba, duk da ma dai ni ban taɓa ganinsa ba, ina ganin shi ne dai a TV da maganganunsa. So don haka muka komo cikin Ƙur'ani muka duba akwai wannan yanayin dama. Ai yaƙi aka mana. Ai yaƙi ne ya ci mu, so don haka dole za mu yi fama da fari kafin Ubangiji ya waiwaye mu kuma ya zo ya yaye mana, don ba mai yaye mana sai Allah. Hausawa kan ce dambu idan ya yawa baya jin mai, wasu kuma sukan ce sai dai idan man bai isa ba. 'Yan gudun hijira na da yawan gaske wanda akalla ana tunanin yawansu zai kai kusan kimanin miliyan 2,152. Iya wanda aka sani banda ma waɗanda ba a san inda suke ba. Ko yawan nasu ne ya sa wasu ke yin korafi akan rashin isasshen kayayyakin da suke da bukata? To, don yawa muna da yawa, amma in har gwamnati ne za ta tallafa mana tsakani da Allah yadda take bayarwa a mana, to duk yawan mu gwamnati za ta iya mana, tunda duka ba Najeriya ba ne abun ya same su. Mu waɗanda abun ya sama tsiraru ne a cikin mutanen Najeriya. So in har tallafin da gwamnatin take bayarwa yana samu mu, za mu wadata, duk da ba mai yi wa mutum ya wadata sai Allah. Amma za mu samu ɗan kaɗan yadda muke bukata. Inda ni yanzu ba ni da wani dogon buri, illa waɗannan marayun yaran da suke hannuna in ga sun tashi lafiya, sun ci sun sha, to shine ni kwanciyar hankalina. Ka gani? Yanzu na samu abin da zan rike su ci abinci su sha, ai damuwa ta saura kaɗan ne. To shi ɗin ne abin da ya sa ka gani muke ta fama duk inda muka ji irinku da makamantanku kun zo muke tattaki mu je. Ministan Mata ta samu ziyarar 'yan gudun hijirar da ke Gombe, ta kuma musu jawabi mai kwantar da hankali, a inda daga ƙarshe ta miƙa musu tallafin da shugaba Baba Buhari ya ce a basu kamar yadda ya saba. Sai dai abin tambaye a nan shine, wai shin tallafin ya same su kai tsaye? Kukan da ba za mu gaji da gaya muku ba kenan. Yanzu dai ga abinci an kawo shi, kuma komai da komai sako da aka bata ta iso da shi a matsayinta wanda ta zo a madadin shugaban ƙasa. Ai kaga ta sauke nauyi. To nauyin kuma ta rataya shi a wuyan waɗanda suke gabaninmu, saboda muna da na gaba da mu. To kaga dole mu da su za mu yi kuka, tun da yanzu haka a cikin ɗan hijira na haƙiƙan ma wani bai san an kawo wannan abun ba, tun da ba a kira shi ba yana nesa, wani kuma ya zo gurin kuma idansa ya gani, kuma mai yiwa ransa ya raya da abin da aka kawo an ce nasu ne. To fa sai tsananin rabo har ga Allah ya samu. Dan duk abin da aka bata ta kawo mun gan shi gashi nan a mota ba a sauke shi ba. To amma sai mai rabo ne zai same shi. Shi yasa kukanmu yanzu kamar lokacin da bamu dade ba sarkin Gombe ai ya taba kira. Kamar yadda nake da kuɗin da haka yake kiran mutum ya zo gaban sa ya dauki kuɗi ya bashi ya ce da me ka zo, inda mashin ne ko mota ya dau abinci ya baka ya ce a raka ka sa ka tafi gida, fadawa suna tsaye suna kallon ka. Sarkin Gombe wannan. To ai ka ga hannunsa da nashi ya baka ba kokonto. Kuma dolen ka ce sako ya same ka. Haka kuma in wani ya fito wani zai shiga a ambulance ya dinga ba da kuɗin da abincin yana cewa a je a ci. Kuma mun mai addu'a Ubangiji Allah ya tiya shi ya ji kan mahaifinsa, saboda ya taimake mu buƙatar mu 'ya'yan nan da muke tare da su ci su sha. Masarkin Gombe ya mana. Lallai sukan yi korafi a wasu lokutan kan yadda tallafi baya shiga hannunsu kai tsaye a yayin da gwamnati ta kawo musu, wanda hakan yake zama rijiya ta ba da ruwa guga ya hana. Ai ba za a batta ta yi ba, amma ya fi. Muna kai korafi akan wannan. Ba ma a gwamnatin Gombe ba, a shugaban ƙasa gaba ɗaya muke kai kukanmu. Baba Buhari
Ko yaya ake bambance 'yan gudun hijira sababbi da kuma tsofaffi waɗanda suke zaune a camp? Kuma su waɗanda ba mazauna kan ba, ta yaya tallafin zai same su, kuma ta ina suke samun tallafin? To, akwai dai can hanyar mil 3 da ake tara 'yan gudun hijira, amma baƙi waɗanda suka shigo daga baya. Waɗanda suka samu muhallin suka zauna, don can ɗin zaman nashi ba zaman daɗi ba ne. In dai ka samu gun da aka tallafa ma a cikin gari kana zaune, to asirinka ya fi ruhuwa a kan can ɗin. Domin can ɗin ba su da kwanciyar hankali, suna dai zaune ne, kuma kamar ba su da wani yanayi da za su shigo gari su samu gun zama. Don in yunwan ta dame su kan shigowa gari su nemi abin da za su ci sadaka. To a can ɗin ai ka san na gaya maka daga baya ba mai iya wa mutum sai Allah. Sai dai a kamanta maka. Amma yanzu kamar fita na farko da ya samu na gaya ma na ce na je Kano sun mun abin da ba zan manta ba. Kuma ina musu addu'a Ubangiji Allah ya ninka musu abin da suka mun. Kuma har gobe in na gaba Kano ba ni da abin bashi, amma zan masa hidima da karfin jiki na iya dai don gwargwadon iko. Tunda an mun jinya na samu lafiya. Mafi akasarin mutanen da ake rasawa a wannan rikici na 'yan tada ƙayar baya, 'yan uwansu na sa ran ganin ko za su sake haɗa idanu da su, ganin ba mutuwa suka yi ba. Ko yaya ta nuna farin cikinta da jin labarin an sako wasu daga cikin 'yan matan Chibok? Ba zai misaltu ba. Farin ciki ba zai misaltu ba. Ta yi kira ga shugaban ƙasa akan ayyukan da ke gabansa da kuma irin jajircewarsa game da addu'a da kuma fatan alkhairi. To kiran da zan yi da shugaban ƙasa na ƙarshe, ya yi iya ƙoƙarinsa, ya yi iya bakin ikonsa, amma muna kuka, muna roƙo, Ubangiji Allah yanda yake tallafa mana Allah ya tallafe shi kamar haka, amma a dinga ba mu sako hannunmu da namu. Mun san ko a gidan giya akwai shugaba, amma gaskiya ba mu da shugabanni adalai. Yawwa, a duk yanzu nan da muka zo muka zauna muka koka muku kukanmu, ai a nitsa muka yi shi, kuma kun fahimce mu mun fahimce ku. To duk abin da za a taimaka mana muna roƙo a kira mu a bamu kowa a hannunsa, a ce wannan an taimaka maka ne daga wane, Ubangiji Allah ya sa ka riƙe kanka. Ƙungiyoyi da shauran masu hannu da shuni na ƙoƙari wajen ganin sun ba da tasu gudunmawar a irin waɗannan mutane, sai dai abin da kai cin shine ba kasafai wani tallafin yake shiga hannunsu kai tsaye ba, sai dai suna buƙatar jari ko mai ƙanƙantarsa domin ganin sun dogara da kansu su ma sun tallafa wa wasu. Insha Allahu. Tunda da can ma muna yi wannan abin da Allah ya aiko mana shi ya same mu, shi ya katse mana al'amuranmu muka koma baya. A yanzu dai tana nan rike da waɗannan yara, kuma ta saka su a makaranta. To suna makaranta, yanzu wannan yaron shi ma ya gama firamare zai tafi sakandare. Yanzu haka zancen da nake maka yau din nan na bar nan zan je in sake tambayan yayi magana admission ɗinsa. Ita kuma waccan macen ta samu makarantan, shi yasa ba na son abin da zai ƙauranni daga nan ɗin. To wallahi bayan Allah masoya Annabi, duk inda na kai kuka inda hali ana taimaka mana. A mutum ɗaya ba. Akwai ɗaya tana central nan cikin gari, wannan shi kuma ya ci Yarwa Gana. Daga ƙarshe ta ce tana sa ran marayun za su yi karatu kuma su rayu cikin ikon Allah, su girma har ma su taimaka wani kamar yadda aka taimake su. Allah ka sa mu dace. In Ubangiji ya ban ararren ina sa ran haka, shi yasa suke raina nake kula da su. Ko ba su min ba za su yi wa 'yan uwa musulmai. Ka san kwanan sai ya zauna. Ku tara a shiri na gaba domin ganin yadda za ta kaya. Kada ku manta, ku yi subscribing din channel ɗinmu na Crown Studio tare da danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode.